Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Farfajiyar Mata TV, wato YouTube channel, da kuma ɗaya tashar tamu tagwayen tashoshi ne dama guda biyu mai suna Na'isa TV. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ma'abota kallon wannan tagwayen tashoshi namu Na'isa TV da kuma Farfajiyar Mata TV, dukkansu a YouTube channel. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ado da kwalliya da kuma tsafta. Duka za a ga kamar abu ɗaya ne su, amma akwai bambanci tsakanin tsafta, ado, kwalliya, suna da bambanci. Akan bambance-bambancen nasu za mu yi magana. Farko dai, duk inda aka ce ta tsafta ta haɗu da sai a ce kamar ta haɗa da wanka, wanki, komai ka sa wankakke, sa wankakkun kaya, komai dai a gyare. To wannan shine za a iya cewa tsafta, inda za a ganka komai tsafta, ana ganin ka jikinka babu ƙazanta a jiki, ka yi wanka, ka wanke kayanka, ka yanke farcenka, duk dai ka yi duk abin da ya kamata, wanda ana ganin ka an san yas kana da tsafta, ko kuma ana ganin ki an san yas kana da tsafta. Duk da kun san maganar tamu wani bin ta fi da ƙarfi akan abin da ya shafi yan uwa mata. Yawwa, to mazan ma ba a bakku a baya ba, dukkan shirin yana taɓa ku ta ko'ina. So idan muka ɗauko mace, in kika yi wanka, kika yi wanki, kika yi kitso, kika gyara farce, duk wannan tsafta ce. Ko kuma ma baki kitso ba, kika wanke gashin, kika gyara shi, wannan duk tsafta ce. To amma kuma ita mace yar kwalliya ce. Yawwa, to za mu yi magana akan abin da ya shafi kwalliya. Yawwa, an yi magana akan abin da ya shafi tsafta, duk da an san cewa shi ado da ita kanta kwalliyar ba za su samu muhalli su zauna daidai su yi cif-cif ba, matuƙar babu tsafta, ba ta yadda za a yi su. So duk da kowace mace da irin yadda take ganin cewa tsara kwalliyarta, wata za ta ga akwai mace wacce take ita tana da tsafta amma kuma ita ba ta da kwalliya, kwalliya ba ta dame ta ba. To gaskiya sai kin haɗa duka biyu, ga tsafta ga kwalliya. Dole ne ya zama da cewa in kin yi wanka, kin yi tsaf-tsaf, komai na jikinki tsaf-tsaf, to kuma a zo a shafa kwalliya. Idan aka ce kwalliya ta haɗa da shafa hoda, waɗanda suke buƙatar jagirar su yi, duk da yanzu ma ba lokacin yin jagirar bane, ba cika yin ta aka yi ba. Jan baki, man leɓe, ɗan kunne, sarƙa, awarwaro, zobe, ga su nan duka kayayyaki ne waɗannan na kwalliya. Dukkansu wannan ana ce musu kwalliya. Yawwa, ana kiransu kwalliya. Duk in kika yi su kuma duk duniya, yan uwa mata, babu wata halitta da take ƙarawa kanta shirgi, tana daɗa ƙara kanta shirgi, tana daɗa kyau in ba mace ba. Ita ce take ƙara kanta shirgi a jikinta, kuma kuka tana ƙara kyau. In ta saka ɗan kunne ta ƙara kyau, in ta saka sarƙa ta ƙara kyau, in ta sa zobe ta ƙara kyau, in ta saka takalmi ta ƙara kyau, in ta saka jaka ta ƙara kyau, ta ɗauko agogo ta ɗora, shi ma ga ta ƙara yin kyau. To gaga ɗin gashi nan ta yafa mayafi ta ƙara kyau. Duk abin da ta ƙara a jikinta ana ganin ta ƙara kanta shirgi, amma kuma ƙara kyau take. Na san kuma kun san haka, kuma za ku yarda da ni akan wannan. To ƴar uwa, ba zai yi a ce kin cika mace cikakkiya, kin amsa sunan ki na mace ba. Dole bayan kin yi tsafta, dole sai kin haɗa da kwalliya. Dole ne waɗannan abubuwan sai an haɗa da su, kamar yadda muka faɗa, ɗan kunne, sarƙa, zobe, awarwaro, agogo, ga su nan da makamantan duka irin waɗannan. Jan baki, hoda, man leɓe, ga su nan, to duka sai an saka. Wata za ta ce kai ni waɗannan ai ba su dame ni ba. To wataƙila kuma mai gidan shi yana da buƙatar irin waɗannan abubuwan. Wataƙila ya ma haska miki, cike in kika tashi ma yar hodan nan, kuɗin jan bakin nan, ɗan man leɓen nan ba za ki shafa ba inda mata suke yi, sai ki basar. To fa ya gaya miki ne yana son wannan abun, kuma yana da buƙatar ki, amma ba ki yi ba. To saboda haka za ku ki jiyo kiɗa a magon. So ya kamata wannan kiɗa a magon ɗin dai ba ma son a jiyo. To ya kamata a ce an ɗauki gyara. Duk abin da ya nuna yana so, ku kika fuskanci yana so. To a fannin kwalliya dai, ko ma a wani fanni ne, yawwa a dagi a ce an yi wannan abu. To lalle ne yan uwa mata, ba za ki cika mace wai cikakkiya ba, matuƙar babu ado babu kwalliya. Yawwa, akwai waɗanda za ki gansu su suna da tsafta. Yes, komai za ki gansu, komai kayan jikinsu fes-fes da su, komai nasu fes-fes, an yanke farce fes-fes. To amma kuma
wajen za ga kayayyakin ado da za a yi su wannan bai dame su ba. So don haka kowa da irinsa. So ya kamata a ce gaskiya an farka an tashi don ado da kwalliya. Wa'annan kayayyakin gayo suna ƙara wa mace kyau da daraja. Yawwa a ko ina ta kashe kuma za a ga kes an ga 'yar gayu, za ta ƙara kima da mutunci, a ce a wannan da Allah wannan 'yar gayun wace ce? Ai matar wane ce. Ana a lalle masha Allahu, ai ya dace wannan 'yar gayun tsaleliya haka. So amma kina ta zuwa kina nan sai a ce a yanzu nan wannan matar wane ce? Cabɗi jan. Kun san shi fa abu mai kyau ko wanda ba shi da tsafta ne, ba shi da gayin, shi ba ɗan gayin bane ba, to fa yana son ɗan 'yar gayu, yana son mai gayu. Yawwa to don haka a dage. Kun ga yanzu ai mutum ko mara tsafta ne ba ya sanya aure mara tsafta. Yawwa to don haka 'yan uwa mata sai an dage a shiga YouTube channel ɗin mu Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV a kalli abubuwa mabambanta. Kuma kada ku manta duka waɗannan abubuwan gayu da muke magana a kansu dole fa sai da kuɗi. Ku bi mu a cikin Na'isa TV, za mu muku bayani wanda ya shafi abin da ya shafi sana'o'i da kasuwanci, hanyoyin da za a iya bi a samu kuɗi, domin gayu fa ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Yawwa shi ma mai gida yana bada nasa, ke ma za ki iya ƙara da naki sai ki ga abin ya fi bada ma'ana. Ku shiga tashoshin mu kuma na subscribing a Na'isa TV da Farfajiyar Mata TV, inda muke ɗora muku abubuwa mabambanta. A shiga a mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai shigo gare ku kai tsaye. Kada ku manta Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, a yi mana subscribing da liking, a danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Mun gode da kallon mu.